Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. Shi dai wannan harin ta'addancin lallai sun kai shi ne a cikin kasuwa. Ana tsaka da cin kasuwa suka shiga suka buɗe mutane wuta ba zato ba tsammani, inda suka kashe mutane da dama, wasu kuma aka ji musu raunuka da aka kwashe su yanzu an tafi da su asibiti, wasu kuma an tafi da su daji. Shi dama wannan alƙawarin kai hare-hare Bello Turji ya ɗauke shi ne tun farko wannan shekara, tun lokacin da aka kama wasu kwamandojin shi, inda ya ce lalle idan mutane suna son su zauna lafiya lalle su yi kira da kansu cewar sojoji su dawo mishi da kwamandojin shi da aka kama. Idan ku har talaka su kansu ba tsawon baki ba na dawo mishi da kwamandoji, lalle ya ce talakawan nan sun bari sun lalace, inda ya ce lalle ba ya taɓa barin su zauna lafiya ba. Abin da zai baka mamaki shine ko da talakawa sun yi kokarin kiran sojoji ko 'yan sanda lokacin da aka kawo musu wannan hare-hare, to da zaran isa ga alamun 'yan sanda za su zo gurin nan ko sojoji za su tattare nasu su gudu su koma daji. Kuma su wannan 'yan bindiga ka sani kullum suna yin faɗan sare kanoke ne, domin ba su taɓa fitowa firi da ido ba aka buga faɗa da su tsakanin sojojin gwamnati ko tsakanin 'yan sanda ko tsakaninsu da 'yan manga ko da wani lokaci. Sanayin abun suna ɓoyewa ne, sai dai su mamaye jama'a su zo su kashe su gudu su koma daji. Kuma yau 'yan bindigan nan idan da a ce cikin gari suke zama da tuni an ƙarar da su, kai ba zai ma yiwu da masu zauna cikin gari ba, domin masu zama cikin gari mafi yawanci sai dai masu musu informa, su kuma mafi yawanci masu musu informa na za ga ba su cika ɗaukar bindiga ba, domin inda za ka ɗauki bindiga a nan cikin gari tunda jama'a sun riga sun yawa lallai wata rana asirin ka zai tono. Kuma duk da haka su wayannan informa da suke munafukai ai a haka din su kansu wani lokaci asirin sai yana tonuwa, domin za ga wani lokaci an kama ɗan bindigan sun kawo hari inda za a ce wake musu informa, za ka sun ce wani ne, kuma sannan daga ƙarshe 'yan sanda su je su yi bincike sai a tabbatar da cewa informan ne. Wani abu da zai baka mamaki sai ga an ga bindiga a gidan shi ko an ga bullet a gidansa, duk irin wannan tana faruwa. A ƙarshe sai ga shi ma 'yan sanda sun kama shi. Sannan kuma idan ga an kama mutum da irin wani yana informa irin haka, sai ga cewa kamar ma ba zai taɓa aikata informan ba, wani ma sai ga mutum ya baka mamaki matuƙa, sai ga duk wani abu na arziki da na abun alheri za ga da shi ake aikatawa. To amma wani lokaci idan aka ce maka lalle yau an same shi yana da hannu a cikin masu garkuwa da mutane, kai kanka abun zai baka matuƙar mamaki, inda zaka dinga ganin cewa yanzu kamar wani a can shine zai zo shiga wannan harka ta garkuwa da mutane, sai ga ai kwata-kwata bai kamata ba, ko kuma kwata-kwata ai irin wannan ma mutum ba zai iya aikata irin wannan mummunan laifin ba, tunda za ka ga kai a zahiri kai ka san shi mutumin kirki ne ba mutumin banza bane. To amma kuma a ƙarshe gashi nan an kama shi a cikin mutanen banza suna harka ta'addanci tare. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafa dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar. Yau kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace, sun kama mutane sun yi daji da suwa. Kamar mutum nawa suka tafi da su? To wallahi ba wanda zai iya kididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ga da suwa, amma sun kama mutane da yawa. Baya ga wa'annan na bakin garin akwai ƙarin wasu da suka tafi da su? Akwai ƙarin wasu waɗanda sun fita gona da uba da ɗa sun kame shi sun yi daji da shi ya. Akwai kuma waɗanda an ka zo filin station bai wuce 1 kilomita ba da Shinkafi, ana layin gidan mai kawai sun ka buɗe wuta. An kwashi sama da mutum ya hi 10 an yi asibiti yanzu. Akwai waɗanda suka rasa ransu? Sosai akwai waɗanda na rasa ransu. Yanzu adadin sama da kusan mutum 2 yanzu sun rasa rayuwarsu. Mutum 8 yanzu adda halbi an cire mu na hannu. Ba jami'an tsaro ne? Jami'an tsaron mu ne waɗanda an nan na cikin gida su ɗaya ne ka tashi hwaɗi, kuma turbi ya yi ƙarfinsu. Shi kuma wani mazaunin garin na Shinkafa cewa suna cikin zulumi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kawo musu. Halin da ake ciki wallahi kasuwa ta wace, kowa ya tsere, an yi hasara mara adadi, wallahi kowa ya shige cikin gari an tarwace, kuma a halin yanzu mutane na can halibike su suna can kwance bisa ga asibiti wallahi. To ka ce mutane sun watse, shin mutane ne suka gudu daga garin ko kuwa? Wato gari ba, kowa ya shige an rai, kowa ya rohe gida ne. Kira da zamu yi da gwamna in akwai irin taimako da tallafi da ya kawo mana don muna cikin wani hali. Sai dai duk kokarin da ne don jin ta bakin da na 'yan sandan jihar ta Zamfara kan wannan hari, amma hakan ya ci tura duk da kiran waya da ne wa kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu da Lijan, amma wayar tasa ba ta shiga.
kuma haika lokacin haɗa wannan rahoto bai da amsar gajeren sakon da na aika masa ba. Hakan kuma ya biyo bayan sanarwar da Bello Turjin ya bayar a wani faifan bidiyo yana sanar da kai hari garin Shinkafi a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki idan har ba a sako wasu daga cikin mayakansa da hukumomin tsaron ƙasar ke tsare da su ba.